institutions involved in controlling and containing any form of corruption in our system. This is in line with the president's cardinal principles to contain corruption so that this country can benefit from its resources. There will be no corruption where there is no discretion. So we'll automate our systems and processes to make sure that discretion is reduced to the barest minimum. That on its own. Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Deliberator Online Media Report. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na mahanga. Sunana Muhammad Hudu Umar wanda na shirya kuma zan jagoranci gabatar da shirin namu na yau. Yau akalar shirin mahanga za ta karkata ne musamman wajen jiyo 'yan Najeriya da muka yi suna jinjina ga nagartattun cigaban da kamfanin man fetur na ƙasa ya wanzu a kai ƙarƙashin jajirtaccen gwarzon shugaba Malam Mele Kolo Kyari. Idan muka duba za mu ga yau kimanin shekaru 44 kenan da kafuwar kamfanin ɗanyen man fetur na ƙasa wanda kuma a cikin waɗannan shekaru yake aiki a sakurkuce da halin naƙasu wanda a cikin alfahari ba tare da wata fargaba ba za mu nuna jinjinar mu ga hazikin shugaba Mele Kyari wanda duniya ta sani da yi masa lakabi mai juya akala wanda iya tasrifin sa da akalar ne ya kai wannan kamfani na man fetur ga gwagwaban canji abin san barka domin tuni kamfanin yayi fintinkau ga sawoyin sa tare tattaro tarin riba mai yawa ga kasar nan kenan cikin lura irin ta masu kamala za mu ga cewa jagorancin wannan hazikin shugaba ne ke da alhakin tafiyar da wannan kamfani kan tudun mutsira da a yau idanun suka shaida. Za mu iya cewa a karan farko tun bayan kafuwar wannan kamfani irin tarin tulin ribar da wannan kamfani ya samar ne zuciyar shugaba Buhari ta dadada annuri yawan zugare shi inda ya bayyana murnar shi a fili dangane da wannan nasara. Kamar yadda muka faɗa muku ne dai tuni kwarewar Malam Mele Kyari ta yi tasiri akan wannan kamfani inda ya hankada kamfanin akan layin gaba-gaba wajen yin kafada da kafada da manyan kamfanonin man fetur na duniya. Duk da yake kamfanin na man fetur din yana ɗaya daga cikin manyan kamfanoni da sannan ta dogara da su wajen kawo sauyi ga tattalin arzikin kasar. Alal hakika kuwa yadda yanayin ya kasance a sauƙaƙe babban ceto ne ga kasar. Mele Kyari mutum ne da Ubangiji ya fuwace wa kakkaifar basirar iya jagoranci cikin adalci daidaito da tasrifin wahalallan lamari ya dawo sa sauka inda cikin hikimar da Allah ya yi masa ya fitar da ajandar da yayi wa lakabi tape a harshen Turanci. Sanin kowa ne cewa kafin nadin Mele Kyari kamfanin na man fetur ya kasance cikin dimuwa da wahala marasa tushe da makama. Mafi muni a cikin matsalolin da kamfanin ke fuskanta shine rashin iya saka sisin kwabo ga asusun gwamnatin tarayya. Hakan lallai bai yi wa shugaba Muhammadu Buhari dadi ba musamman ganin yadda abubuwa suka tabarbarewa kamfanin. Amma cikin 'yan shekarun nan tuni kwalliya ta biya kudin sabulu na nadi da ya yi wa Malam Mele Kolo Kyari. Lallai nadin da shugaba Buhari ya yi wa Mele Kyari ya kyautu domin kamar yadda shugaba Buhari ya nufa kuma ya bukata wannan haziki Kyari abin da ya aiwatar kenan. Idan muka waiwaya baya cikin lura da waɗanda suka gabaci Kyari za mu ga Kyari ne kan gaba wajen basira da fahimtar gaskiya kuma yana da zummar faɗin gaskiyar koda za a ce wane ya ganganci ba tare da fargaba ko tsoro ba a ko'ina a kowane lokaci. Duba da yadda Kyari ke jan ragamar shugabancin kamfanin man fetur din ta wata fuskar za mu iya cewa wata gaba ce ta ciyar da gwamnatin shugaba Buhari domin tun bayan nada shi hanyoyin cigaba suka yi ta budewa rayuwar ma'aikatan kamfanin ta ɗaukaka da kamala ta jin daɗi da walwala inda tuni hakan ya juyar da su suka zama masu kishi gaskiya da aiki tukuru. Ta hakan ne wannan haziki ya ƙara martaba da kimar ma'aikatan hukumar da kuma ita kanta hukumar. Irin hatsarin da yake nannaɗe da sha'anin ƙasar nan idan da hukumar ta man fetur ba ta kasance a tafarkin daidaito ba ƙarancin kuɗin shiga zai ƙara matsakaimi wajen dabaibaye ƙasar nan. Amma daga bisani da haziki Mele Kyari ya karɓi ragamar shugabancin wannan kamfani sai duk wannan barazana ta kau hukumar kuma ta inganta. A sa'ilin da shekara ta 2021 ta zo ƙarshe inda muka shiga shekara ta 2022 cikin salama ya zama haƙƙi a gare mu da mai jinjina da martaba wannan jangwarzo ga irin nasarorin da ya cimmawa domin kuwa Kyari shine ƙashin bayan irin waɗannan tarin ɗumbin nasarori kuma bahar maliya na basira da gaskiya wanda cikar siffatuwarsa da gaskiya ta bayyanar da nasarar da shugabancin sa ya cimmawa. Gaskiyar magana ita ce wannan hali nasa zai zama abin fuskantar sa na har abada. A wata magana da ta fito daga bakinsa shirin mahanga ya jiyo shi yana cewa adalcin
lokacin da muka tsayo akai mun bayyana shi ga matakin girma ta hanyar wallafa cikakken rahoton hada-hadar cinikayya da kashe-kashen kuɗi na shekarun 2018 da 2019 a shafin mu na yanar gizo ga dukkan masu buƙatar ganin yadda muka juya akala da ciyar da wannan kamfani zuwa mataki na 99.8 da kowace shekara. Babu wani bayani da ya shafi wannan kamfani da babu shi a bayyane ga al'umma. Zan iya ce muku mun cika alƙawuran mu na aiki tukuru gaskiya riƙon amana da kawo ci gaba mai dorewa. Za mu ci gaba da yin aiki tukuru har sai mun cire kalmar rashin fahimta daga alakantuwa da kamfanin mai da iskar gas ta Najeriya. To anan sai mu ce jinjina ga wannan hazikin jagora. To da wannan ne za mu jalin zamun wannan shiri. Godiya ta musamman ga shugaban wannan kafa injiniya Dr. Kailani Muhammad da shugaban wannan shiri injiniya Abubakar Kailani, producer na Muhammad Abubakar, sai wanda ya sarrafa da ku Umar Usman, ni Muhammad Udu ke mana fatan alkhairi. Allah ya sa haka.